da alayi masoya jinin rasulallah. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Shehu Tijjani na yi murna kwarai da samunka. Baba Barhama lajin Allah a cikin san ku dole a yi hauka. Tafiya babu kai larura ce Shehu Ahmadiyar wa muradillah. Soyayyar kuke bugan ruhi zafin har ya kona fata na. Shehu Adamu uba ga Anwar da Shehu Mansur ina a hanyar ka. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Assalamu alaiki cikakka irin ki wallahi ba a samu ba. Kowa lalibe yake yi a kaddari na kyaya diyar babba. Shi yasa na fake a fadarki kuma ni dan isar rasulallah. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. A gane ko ba a gane ba faɗi ma sai da fa a sa lura. Lallai lamarin ko azimin ne jama'a mu yi ladaba mu sa lura. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Wata siffa da ba kamar ta a cikin halittar da rabbi ya kaga. Ni dai sai yada nake zance sannan a cikin ta nake burgabin kugun kaunu kuma farilla ni ga mai kinki za na ja zuga. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Kuke yi wa rabu daidai hakan ya sa wasu ke ta layinku. Rahamar kauni ce a hannunku annabawa suna misalinku. Ni'imar nan da rabbi ya yi mana yayi ne dan a nuna kimar ku. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Faduma dai Faduma duwa kaunu ba mai irin misalin ki. Ku kuke na da du sarauta ta rabbana ke da ɗaha banki. Wallahi da ke na kayin fahari masu hajinin rasulallah. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Aure wuli isiya a gaida ke ba angon da yayi angonki. Mata galiyo a ba sani matsayi da kasan sarautar ki ku ake biya a samu dacewa. Akasin haka riski tabewa. Mun san da rabbi ya koya a cikin gaibu ba da mazara. Wanda ya fi ku yadda yanta kudin a nan zai samu rabo baba. A aljanna ku kuke mulki ba ma nan ba dan uwa duba kadarin farko kadarin karshe. Muna nan da rama a fadar ku. Zahara koya a cikin gaibu ba da mazara. Mai fada da cikawa sai da
babbar jahaza